gaskiya ni ciniki inda ba ka da Allah ba ka ba dai kudin ki bane gahi nan da ba ta dauke mu kutiya da kudin mara sai dai mun ga dama mai hiki ya dauka mu da kudi ha bai zo mutum ne fa kana ma ji ro ne ai kai ne saffan jarka ci da kai ana dauka ɗayan zakwa a'a ɗayan ya ishe mu wai da lemo ne kawo lemu ɗayan ma ya ishe mu ka lemo ni na fa auki ta ruwan ba lemun ba to ai kai ne coca cola wallahi ne kai ne kai daga dumun baki na ai kaga ofuna lalle ko ai da abin ta zo ne ta tada miliyan mu wai da sunan mota yan sandan ne algo wanda kai ka san da me yake ba a su huta ka ji amfanin hega an na tada mulfan billahi lazi an na dauke mulfan ne Allah da atini ne da Allah taimaka ka hada da wannan kanta da yi wannan muna hada hege da safurokin kowanne ka san yi Allah in ya halitta to kowane wuri da wajen aikin ka ke gaskiya ai ka Allah ya hore ma inji ina faɗa maka ba Allah amma wancan malami barka dai ina wuni lafiya da madalla billahi lazi wanda da injin duka dai dole ya ci faifayi wanne ba ka yi can na karshen ta